Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a yau ƴan uwa masu albarka. Insha Allah, kamar yadda nayi magana ne alƙawari cewa a VIP group da muke gudanarwa na harkan arbitrage din mu, insha Allah is for duk wanda yake sabo da ma wanda yake tsohon mu yana arbitrage ne. So dama arbitrage abinda ake so dama a samu update. So kuma insha Allah abubuwan da nake shirya muna a cikin wannan group din kowa ya ji wasu daga ciki. Zai tabbatar da cewa insha Allah babban abu ne yake tunkaro mu saboda kwanakin nan abin da nake kokarin in kawo. So akwai platform da nake so in kawo mana wanda zamu iya spending limit up to $5,000. So na tabbatar duk wanda yake harkan arbitrage zai ce to ya za a yi mu spending wannan up to $5,000. So insha Allah zan tanadar mana da hanya wacce ba ruwan mu da wani wai ATM card kwata-kwata, wanda insha Allah zamu samu mu yi funding. Daga mun yi funding inda muke so mu yi wannan abubuwan, so zamu kawo wurin wannan platform din. So daga wannan platform din kuma zamu dauka mu kai advance cash. So daga advance cash nan ne zamu kai Binance namu. So daga Binance kuma kowa zai iya sayar da abin shi idan ya shiga Binance. So kuma insha Allah wannan method din zan sanar da wanda suke a VIP team namu kenan. So insha Allah su za su samu access da wannan abu. That's why nace wannan harkan VIP team namu na arbitrage wanda yake tsoho ya dade yana arbitrage da ma wanda sabo ne. So is for you all. Kuma insha Allah na shirya tsaf domin in bincika abubuwa da dama in kawo muku wanda insha Allah za su amfane kowa gefen arbitrage insha Allah. So abu na gaba kuma da nake so in muku bayani akai shine wannan platform din akwai dama da zaka yi spending up to limit na $5,000. So in ma baka da wannan $5,000 din, ko me kake da shi zaka iya farawa da shi. So mutum dai zai na rika juya kudin shi shi da kanshi koda baka da up to wannan $5,000 misali. So koda dala 100 ne zaka iya har ka kai ga ka cinye limit na wannan $5,000 din. So kuma duk wanda dai ya fahimci abun ya san cewa in zaka yi tsayawa kai aiki daidai gurgudu da wayanka, so insha Allah zaka fahimci yadda abun zai tafi. So wanda kuma sun dade suna arbitrage dama, wannan dama ce gare su. So wanda ma basu fara ba kuma suna so su fara, su ma still wannan dama ce gare su insha Allah. I'm trying my best in ga cewa na kawo muku duk wani abu da na tabbatar da cewa zai amfane kowa. So kamar dai yanda kuke gani, karin bata muku lokaci, insha Allah zan muku display in the screen na system ina kamar wannan abin da zamu yi. So insha Allah shine kamar haka. Let me visit the site. Wannan site din kana da daman da zaka yi spending over $5,000 zaka iya cinye su. magnatus.com so shine address na site din. So kuma once kai visiting site din, abinda za a yi wanda suka dade suna arbitrage sune za su amfana da wannan abun sosai gaskiya. Wanda kuma ko sababbai ne idan kana da verified advance cash, so zaka amfana da wannan abun. So kowa ya sani advance cash dai ita ce wannan site din da masu arbitrage da rama sun santa, kuma wasu baki ma sosai su ma sun san advance cash, saboda advance cash na daya daga cikin manyan gurare inda aka yi magana kan harkan arbitrage. So kuma za mu yi amfani da PayPal, wato PayPal funds gurin fundin wancan Magnatus din namu kenan. So from nan Magnatus kuma sai mu dawo da kudin advance cash. So daga advance cash kuma kowa ya sani da kudinka dalanka ko euro ya zo advance cash zaka iya doka kamar da abun nan mai sunan abun Binance. So idan ka je a Binance din kuma sai ka sayar. So this is the easy way da zaka yi wannan abubuwan. So kamar yanda kuke gani wannan Magnatus din da na ce muku ga site din, so idan ka zo zaka ga yadda abubuwan nasu yake. So idan ka ce zaka abun nan zaka yi exchange, ina zuwa kaɗan nan, wannan rate ne suke nuna ma. Zaka bada kasu euro nan, ga RUB, ga USD, har bitcoin ma akwai, bitcoin cash ma na gurin. So abubuwan kuma da zaka iya badawa. Aiya, na da matsalan network gurin nan ma. Yauwa, so kamar yanda kuke gani wannan shine page na exchange din.
idan zaka tura kuɗi zuwa advance cash naka kenan zai zama na cewa already kana da kuɗin a PayPal account naka so sai kai typing into mail naka wanda PayPal funds ɗinka suke a ciki so sai kai choosing da me zaka menene za a yi deducting me za a charge ka a can PayPal din ko kuma da me kake so kai payment inda akwai da skrill so zaka iya abin nan aiki da wannan gurin da skrill haka euro ko kuma dala so amma dai mu da PayPal muke so mu yi amfani wannan abubuwan da zamu rika yi saboda a skrill za ku ga cewa kusan duk za a ce ai katunan da mutane suke aiki da su yanzu su sun cinye limit din su tuntune ko kuma a wani yana so ya yi aiki da nashi katin a wani guri so wannan dala 2500 din da muke da daman cinyewa a wannan gurin so muna so ya zama da cewa kamar da PayPal funds ne zamu yi aiki so zaka zaba a PayPal me za a charge ka euro ne ko kuma a'a RUB kake so a charge ka ko kuma a'a dala ce kake so a charge ka a can PayPal din so normally dai ka bashi a dala so sai yazo a nan gurin me kake so a sa maka advance cash ya suna abu advance cash kaman dala kake so ko RUB ko euro sai kai choosing cewa kana so advance cash dala to afwan kana son ka bada PayPal USD sai kuma a baka advance cash USD so haka ne abun zai kasance kaman yanda gashi nan gurin so zaka bada PayPal USD za a baka advance cash abun nan USD so sai zaman da zaka yi typing email naka into wannan gurin kaman yanzu misali duk yanda email naka yake so zaka musu typing a wannan email naka sai ka sa komai da komai so once ka gama sa details na email naka wanda PayPal account naka yake under shi so za su nuna ma misali me zaka bada a PayPal din kaman yanzu misali akwai charge da suke yi gaskiya na 12% abun nan percent gaskiya charge su yana dan da yawa so amma kuma still in muka yi duba da cewa za a iya spending dala 2500 a wannan gurin zamu san cewa eh tabbas zamu amfana sosai da wannan abun duk da charge su da yake riya tunda yanzu duka idan ka bada let's assume ka bada dala 1000 so za a baka dala 871 kenan go 871 so assuming sai ka ce I have read it I agree sai ka sa your account PayPal USD ka cika sai ka kuma sa account naka na advance cash to sai kuma ka zo nan zaka sa password naka zaka musu confirming so nan kuma zaka sa musu first name naka surname country mobile number naka so da dai sauran details din da zasu bukata in akwai note din da kake so ka basu ko kuma kai attaching wani document sai kai in baka so kuma sai ka zo nan gurin da suka ce ga wani test nan haka cikin wannan box din so wannan test da yake a wannan box din shi zaka zo kai kai clicking nan wannan box din sai ka ce ga abin da komai zasu iya baka wannan gurin VEBOSTIA shine abin da suka ba mu so once ka danna wannan sai ka zo kai ka taba kan gashi submit ga abin nan afwan ga submit din nan sai kai clicking into submit so once kai clicking into submit bayan nan da wasu lokuta za su funding naka advance cash naka wannan gurin za su yi funding advance cash naka so idan suka yi funding advance cash naka kuma ka tabbatar da abun yayi arriving advance cash naka so direct kowa ya san zaka iya zuwa ka abun nan ka maida kayanka zuwa Binance kenan ba tare da wani shankaye ba so idan ka kawo kayanka a Binance kuma already kowa mutane da dama kowa zan ce ma kusan ai ya san yanda ake P2P a Binance so wannan ba wani wahala zai famu ba insha Allah so still the optional ina mana bincike yanda za a yi funding shi wannan PayPal account din naka yadda zaka yi funding nashi da wayannan dalolin da muke da damar spending a wancan gurin yanda zaka yi funding na PayPal account din unlimitedly so insha Allah ina kan binciken wannan abubuwan dama yanzu na ce zan sanar da ku ne tunda idan ka duba gashi advance cash USD max dala 2500 so idan dai ka karanta zaka ga cewa maganan da suke dala 2500 ne
shine haig abun da zaka abun nan so bari mu yi calculating tunda nace muku ai suna da fee sosai ko bari mu yi calculating muga idan muke using dala 1000 a advance cash za a samu na dala 871 ko so dala 871 so yanzu azumin an samu na dala 871 so mu ce rate din da muka samu USD namu bari in abun nan applying calculator mu ce rate din da muka samu USD namu a wannan ya sunan shi a PayPal da muka yi funding mun same dala namu a naira 480 so let's assume mun same dala namu 480 sai mu ce times 1000 so zamu ga at least mun yi spending 482,000 kenan so sai mu zo a Binance din mu kuma mu duba sai mu ce yanzu idan zamu sayar da dala a P2P Binance oh shit ban so dai in yi login ba gaba ɗaya gaskiya ban so in yi login Binance ba so amma a daidai wannan gurin zan muku explain abun nan ya sunan shi zan muku explain screen na waya na sai mu yi wannan calculating din insha Allah yanzu so in muka duba muka yi calculating din yanzu kamar misali waya na idan muka ce bari in kara displaying calculator idan muka ce zamu duba Binance yanzu a P2P yana da kyau dama mu fahimci yanda tsarin charges fees din nasu yake so ya zama na cewa mutum ma tun daga wannan bidiyon ba sai ya halda kanshi da zuwa wani cewa zai lissafin wani abu ba already da mutum ya ji yanda abun yake already tun nan mun tantance so mutum ya san abun da kawai zai yi so fees din yanzu idan muka duba Binance P2P yanzu zamu yi sell misali mun yi clicking into sell so kamar yanzu na zo zan yi connecting wireless now so bari mu displaying calculator mu so yanzu idan muka ce za mu yi sell bari na neme wanda zai yi charge da at least me 500,000 haka wanda zai yi charge da me 500,000 so sai in ce yawa gashi azumin zamu sayar da dalar mu yanzu a 580 kamar yanda yake zamu sayar da dala namu a 580 so abinda zamu yi lissafi yanzu kawai mu ce dan yanzu na duba rate ne na Binance a waya na yanda ake sayar da dala a P2P 580 579 ne so muna da mutum ɗaya da zai saya akan 580 so yanzu mu buga USD namu sai mu ce zamu ce yanzu wannan na me straight sai mu ce 580 times okay of one sai mu ce 580 ko 580 times tunda dala 871 za a ba mu kuma abin nan din da ya shiga advance cash babu wani charge da advance cash za su mana ba wani charge advance cash za su yi ba so yanzu sai mu ce dala 871 871 sai mu duba mu gani sai mu yi minusing kudin da aka charge mu recently an charge mu naira
an charge mu 1400 yawa an charge mu naira 480 so sai mu yi minus din abin da aka charge mu naira 480 kenan su aka charge mu so idan muka ce out of wannan zai zama da cewa profit namu zai zama 25,000 naira shine profit inda zamu yi making a duk transaction da zamu yi na $1,000 so idan kai transaction na $500 kuma sai mu ce na $5,000 din ka cinye limit din gaba daya so ka kai ga profit zamu ce yanzu times 5 kenan at least zaka hada 125,900 at least dai idan madala za a cimma ta kai irin 182 haka zuwa 183 kuma za ta iya kaiwa a rana kowa ya sani wanda yake P2P so zaka iya cimma ma profit din zai iya kaiwa around 126,000 wani abu so amma dai at least yanzu dai zaka yi making 125,000 for wannan trade din idan ka samu successfully kai na wannan $5,000 so in kuma na $1,000 kai zaka yi making profit na 25,000 at least so kawai abubuwan da ake bukata dama shi wannan magnatus din already gurin da zaka yi wannan abu so the first thing da ake nema shine PayPal funds so once kana da PayPal funds kuma zaka zo a shi wannan magnatus din wannan magnatus shine gurin da zaka yi exchanging din so ina ci gaba da bincike game da abun yadda zamu samu mu yi funding nashi unlimitedly mu ci gaba da amfani da abun nan din so insha Allah once na gama abin da nake bincikawa akai zan sanar da ku duka abin da kenan so sai ka tura kudin PayPal dinka zuwa cikin magnatus din so daga magnatus kuma sai ka dawo da kudin advance cash so da ka dawo da kudin zuwa advance cash kuma sai ka mai da kudin naka ya koma Binance so da kudin ka ya koma Binance kuma baka da wata matsala insha Allah dama shine nace barin sanar da ku wannan quick update din so kuma insha Allah once na gama binciken da nace zan yi akan wannan abun yanda zamu yi funding PayPal namu unlimitedly kowa ya samu PayPal account wanda yana yin kuma yanda muke bukata so wanda suke VIP group insha Allah VIP team namu sune zasu samu update kan haka so har yanzu kuma we are still accepting members into our VIP group so duk wanda zai join VIP team zai iya magana ba damuwa bane sai ai adin nashi so kuma once na gama bincike game da shi dai wannan harkan magnatus din da zamu cinye kusan dala 5,000 so insha Allah cikin VIP team din nan su zasu samu access da wannan abun da ma sauran abun da nake bincikawa kuma dama wannan nace dai bari in sanar da ku ne saboda kusan abun da wani abu na alkhairi dake tunkaro mu insha Allah so da nan muka kawo ƙarshen bidiyon mu na so ina roƙon da Allah idan mutum ya ji dadin kasancewa da wannan bidiyon ya taimaka ya danna mana wannan alamar ta like wanda wannan yana ƙara mana ƙarfin guya gurin bincika abubuwa wanda za su amfane ku muna sanar da ku sannan kuma insha Allah my next video will be about update na cryptocurrency insha Allah so mun daga situation da market take ciki so insha Allah su ma videos na harkan update akan cryptocurrency abubuwan da suke gudana ba wai na ba su bane tabbas za ku ci gaba da samun su da ma harkokin arbitrage insha Allah naku AB Tech and Crypto I always wish you all the best see you at the moon